ai da na san cewa a matsayin mai gyaran hoto zan zo ko mai yanka hoto da na ratayo keyboard ina ganin na san computer kawai akwai wani uncle dina ya riga ya fara harkar editing din so kawai sai na gan shi ya fito laptop din shi ya bude laptop ka gane mu da muke pieces din ta ka gane kawai sai na ga ya bude laptop din nan kawai sai na ga yana ta danne sun ce kai ban taba ganin wannan ba ban san me ba sai na fara mamaki nace tambayin shi me wannan sai ce mu editing din film to kawai sai wannan abin su ni da nake jin na iya computer ga shi an bude computer ba ma san me ake yi ba kawai sai nace gaskiya sai na koyi wannan abin kamar wasa duk aikin da nayi kana so a'a shine problem din to idan nayi shi yanzu baya min kyau sai bayan kamar nan da shekara 1-2 sai in ga yayi kyau saboda duk lokacin da na aiki gani nake kamar da saura ban gama ba wannan abun ya kamata a ce ya fi haka kyau saboda kamerorin da suna zuwa kana recording a like 709 already da kalar su shi yasa zaka ga mutum in wanda yake cikin harkar ne yana ganin hoto zai ce maka wannan kamera kaza ce saboda kowace kamera tana da nata suna da color sense su daban Nikon daban in wanda yake cikin harkar ne yana ganin hoto zai ce wannan kamera zai wahala an ba da kaza aka yi ta ba so sai aka yi wannan dynamic range sai kamerori suke zuwa da wannan wasu so da S-log wasu so da D-log so wannan dynamic range sai yake baka dama kai an baka dama yi abin da kake sa kalar da kake so me amfanin sa film ka gane ba iya editing bane kala kana ba da film ma'ana shi yasa in ka kalli horror film za gan shi da dudu wani dudu da ganga ake yin shi saboda kai da kake kallo ma sai ka ji kana jin tsoro misali zan baka misalin yara idan ana buƙatar a ce rayuwa a rayuwanka gaba ɗaya ana buƙatar ka yi haƙuri trailer ɗaya ka gane a duka rayuwarka idan za ka yi editing sai ka saya trailer 3 da haƙuri